Labarin yadda na ci Jummala yar aikin gidanmu. Na ci Jummala yar aikin gidanmu ne ba tare da tana so ba, amma kuma tabbas na ji daɗin cin ta sosai da sosai. Amma ku sani cewa lokacin da na ga Jummala a falonmu tana aiki, kawai abin da ido na ya fara sauka a kanta shine mazaunanta. Bayan ganin mazaunanta da na yi, kawai sai na ji sha'awanta ta motsa mu. Kun san abin ka da namiji mai lafiya. Kawai sai na ji abubuwa na sun motsa. Ina son na ji kawai na shiga cikin Jummala. Me zai faru next? Abin da zai faru next shine sha'awan Jummala da ya motsa mun na rasa ya zan yi da shi. Kawai sai na ce Jummala da ta ce na ranka da na ce dauko min ruwa in sha. Kawai sai ta dauko min ruwa da ta zo ta muka min ruwa. Kawai sai na hada da hannunta. Bayan na hada da hannunta, abin da zan yi next shine kawai sai na ce mata to Jummala ina son fa na aike ki. Ta ce me ne naka dai? Na ce ki dafa mun indomi ki kawo min ɗaki na, ina nan ina jiran ki. Na je ɗaki na jira na zauna ina ta jiran Jummala ta zo saboda abubuwa na sun motsa, saboda babu abin da nake ji, kawai ji nake na ji kawai ina kwance da Jummala ko kuma ina saduwa da Jummala ko kuma ce muku ina cin Jummala. Na jira dan lokaci ashe Jummala Hajiya ce ta aike ta, shi yasa ban ga Jummala da wuri ba. Na jira kun san abin ka da namiji mai lafiya wani situation zai shiga, kun san yanayin da zai shiga da wurin matsalolin da zan shiga a tare da ni. Kawai sai na rasa ya zan yi. Ina zaune ina jiran ta, kawai sai na ji ta bude kofa. Na ce me yasa kika jima? Ta ce ranka dade kai hakuri, Hajiya ce ta sani aiki kuma na daura abincin a wuta, to sai ta aike ni gurin mai gadi na an so sako. Na ce to shikenan ba damuwa, ki zo ki dan kakkabe mun ɗakin nan. Ta ce danka dade an share fa da safe. Kawai sai na daka mata sawa. Na ce ba na ce ki kakkabe mun ɗaki ba, abin da na saka ki kenan, to don haka ki kakkabe min ɗaki, ba na son rashin kuɗi. Ta ce kai hakuri ranka dade abun bai kai nan ba. Kawai sai gata ya ce to ki shishare gurin TV nan ya fita sosai. Kawai sai gata tana sunkuyawa tana min goge da share yadda ta sunkuya kawai take share nan. Insha Allah sai in gaya muku kawai me zan ji. Sai na ji kawai mazaune na sun fara harbawa da sauransu. Bayan ta ci gaba da koke kawai sai na ji kawai kuma kawai in tashi ban yi da nufi na, saboda kai ban gane mai lamarin da nake ciki ba. Kawai tashi na yi kawai sai na ji kokugun Jummala. Bayan da kokugun Jummala da na yi kawai me zai yi faru, kawai sai ta ji abubuwa a bayanta, saboda kun san mutumin na ku fa kayan aiki mai karfi. Kawai sai na fara goga mata so. Ta ce ranka da dai subhanallah, me haka? Na ce ki rufe mun baki, ba na so rashin kunya, ni sa'an ki ne. Na ce a kai ba sa'a na bane ranka da dai, amma ka yi hakuri, me yanka ki so ka aikata da ni. Kawai sai na ce mata to ki rufe mun baki, ba na son yin wani maganganu da ke so. Sai na ce to kawai sai ta Jummala ta yi shiru. Me zai faru ne? Abin da zai faru ne shine kawai sai na fara shafa mazauninta saurayina, saboda su ne suka sola mun ido. Bayan shi shafa mazauninta da nake yi, me zai faru ne? Kawai sai na ji na haɗe jikina da ita, na miƙar da ita. Sai mutumiyar ku dama tana ta korafi kaman ba ta so me zai yi? Sai na ga kawai mutumiyar ku ta ba da kai gori yawo. Me zai faru ne? Kawai sai muka fara rungumin juna ni da ita. Ashe Jummala ta jima tana shauki na. Ta ce ranka daɗe ka san me na ce? Na ce ban sani ba. Ta ce dama ƙarshen turaren ka kullum zai ya mun daɗi, amma yau gashi Allah ya sa gani gashi ina jin kanshin shi zahiri. Na ce to ki sheka yadda kike so, ni kuma ki bani kayan daɗi, ni ma na sheka yadda nake so. Kawai sai menene muka fara hausa na juna da ni da Jummala. Me zai faru? Ashe yarinyar nan ruwa take da shi na musamman a jikinta, amma fa ku ce na sadu da ita, saboda kun san saduwa fa yana biyu, wallahi ba shi ne, ba zan iya saduwa da ita ba. Don haka na ci gaba da wasannin da zan yi da iya wasanni. Na jagwalgwala ta yadda zan jagwalgwala ta, na ɗauki zanwalulu na gugguga a farjinta, na je da zan yi. Kawai da na ga yarinyar nan bejin ce, ba ta taba yi sanin abun ba, kuma ba ta taba ci ba taba jin ta ba. Ta ce to gaskiya wannan ba ta wace ne kadai, saboda na ga ita fa sabuwar hannu ce a harkar nan. Kawai me zai faru? Kawai na ce to dole na yi mata rijista a shafi na, kawai sai na aure ta. Abin da ta faru, na sha gwagwarmaya kafin na aure ta Hajiya ta, amma dai da yan ta fahimce ni kuma na aure Jummala. Muna tare a gidanmu yanzu haka, mun haifi 'ya'ya 3, zaratan maza guda 2 da mace guda 1. Domin haka shawaran da zan ba masu sauraro shine wannan labari na baku ne domin haka ku rika kiyayewa da 'ya'yan aikin ku na gidanku, sannan kuma ku rika kiyayewa da zamantakewar namiji a gida idan har akwai mace. Sannan kuma abin da zan gaya muku next, kai ku lalata 'ya'yan mutane, tabbas kun san cewa ku mata lalata yaku 'ya'yan. Domin haka a kiyaye a ci gaba da kiyayewa, Allah kuma ya tsare mu baki da
domin haka ni yar Hajiya da na ga muku labarin, domin haka ka ku manta ku danna subscribe, kada ku danna karawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shirye na da zarar na daura shi ne ta kwadaja. Domin haka nake ce muku ma assalam. Domin haka wanda suke bibiyar shafi na, ina muku fatan alkhairi. Domin haka ku ci gaba da danna min subscribe, kana ku danna karawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shirye ne ta Hajiya da zarar na daura shi. Wanda suke min comment masu dadi na gode. Ka ku manta wannan abun labari ne kawai, ba tare da cewa na aikata shi ba ko kuma ni dai bani shi haka ko kuma ce muku dauko mushi kushi ne na zo na karanta muku. Na gode.